Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rahma Ismail daga Auladin Salihun TV da yake garin Abuja. Akwai sabon program wanda na fito da shi wanda zan dinga kawo muku ma'anonin sunayen 'ya'yan musulmai. Don haka ku bi ni zuwa ƙarshen wannan program ɗin, babu mamaki za ku ji sunanku. Zan fara da sunan maza. Na ɗaya, Aman. Aman na nufin dogaro ko natsuwa ko aminci ko kwanciyar hankali ko tsaro. Na biyu, Kamal. Kamal yana nufin kammalalle ko cikakke. Na uku, Khalid. Khalid yana nufin madawwami. Na huɗu, Najim. Najim yana nufin tauraro. Na biyar, Khalil. Khalil yana nufin aboki. Na shida, Maisara. Maisara yana nufin mai sauƙi. Na bakwai, Mansur. Mansur yana nufin wanda aka taimaka mawa, ma'ana wanda Allah ya taimaka mawa. Na takwas, muna da Na'if. Na'if yana nufin mataimaki. Na tara, Faris. Faris yana nufin mahayin doki. Na goma, Fawwaz. Fawwaz yana nufin wanda ya yi galaba ko ya yi nasara. Sunayen mata. Na farko, muna da Majdiya. Majdiya yana nufin mai daraja. Na biyu, muna da Malika. Malika yana nufin sarauniya. Na uku, muna da Munira. Munira yana nufin mai haske ko haskakawa. Na huɗu, muna da Mufida. Mufida yana nufin mai amfani. Na biyar, akwai Nazira. Nazira yana nufin abin da ya yi daidai ko ya samu kamanceceniya. Duk mai buƙatar ya san ma'anar sunansa, ya yi mana comment da sunan. Idan mun dawo sati mai zuwa za mu kawo, insha Allahu. Da haka nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.